Akwai da daro mutane yana da suwa, zai kar hali.
ji kamala duka dai yana da so yan kana da jayayya a je cikin gariya ga tambaya ga al'umma a dai mutan gariya ya samu martabawa sosai ana fada a yanzu gombe gwamna shi an ka jaddada da kaji an kira gwamna shi ake fada mai hankali ka gane sauyi na rayuwa inuwa akwai tarin dukiya ashe shi kai wa bako har dan gari ashe kai aiki gwamna ga tangon bawa Allah ya ma gwamna kowa ya bi kai aiki gwamna ga tangon bawa Allah ya ma gwamna gwambawa inna tuno zakin na inno hasi anji ko mai yayi mun dai dai fadan uwa kai aiki gwamna ga tangon bawa Allah ya ma gwamna gwambawa inno mata suna tukafe a gida duka kowa tana ta madalla gwamna inno kai aiki gwamna ga tangon bawa Allah ya ma gwamna gwambawa inno tashi mu je gwamna kau da shirin maza masu gare sun zo kowa sai ya marmata kai aiki gwamna ga tangon bawa Allah ya ma gwamna gwambawa inno yanzu gare komai zai dawo haske tunda ana zance ga nan sabon gwamna kai aiki gwamna ga tangon bawa Allah ya ma gwamna gwambawa inno Allah ya so Allah ya nufa Allah ya ma gwamna gwambawa inno kai aiki gwamna ga tangon bawa Allah ya ma gwamna gwambawa inno gwamna nan gwamna ne Bamba awa sun karba sun ba inno gwamna nan gwamna ne ashe ashe dan gwambe sun karba kai wai wa zai je gwambe ni da izan je gwambe danga inno gwamna nan gwamna ne ashe ashe dan gwambe sun karba dan gwambe sun karba dan gwambe sun yarda shi a gwamna gwamna nan gwamna ne gwamna ne dan gwambe sun karba sa'a ta ta wanzo addu'a ta ta karbo ya zama gwamna gwamna nan gwamna ne gwamna ne dan gwambe sun karba na ga bala tankan nan shi ma ya ce inno ne sabon gwamna gwamna nan gwamna ne gwamna ne dan gwambe sun karba tun da wala tankan nan shi ma ya ce inno ne sabon gwamna gwamna nan gwamna ne gwamna ne dan gwambe sun karba ni ma dai na yarda na bi inno ne sabon gwamna ba shakka gwamna nan gwamna ne gwamna ne dan gwambe sun karba masu karatu ku yi ta karatu Adamu don kwana alaye amma fagen kidi gwamna nan gwamna ne dan gwambe sun karba Haidar ke mawaƙi gwamna na to sannu ina ta addu'a Allah ya karama ɗaukaka gwamna nan gwamna ne dan gwambe sun karba Sabon gwamna inuwa ba wata rigima
sabon gwamna inno hawa wata rigima yanzu gida gida ana madalla ana tabarka to ruwa ruwa ba ruwa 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 gwamna gida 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 ba ruwa gida gida gwamna tunda rabbi ya maka gwamna inno ya haya dauki dan farar aiki dai ka ji gwamna a gombe yanzu sai madalla ana da marar ka gwamna kai aiki gwamba ta yi tsabta mai juriya fannin aiki babu tantama garo dan maza gaban yaki mai da fargama inno ya haya maza shike kunji gaskiya ko masana suna ta zancen shi haya juriya mai hakuri yake da cin nasara gaskiyar kare inno na da san mutanen shi zaman gani tashi mu je farin gida gwamna ai ta jiniya yau sa'ar ka yanzu ta nuna ai gwamba maya ka zama shimfiɗa ga al'umma kai tashin ka lafiya ya yewa inna na mana ra ko da babban gaska gairo goje a gombe yanzu sai madalla ana tabar kai na ji ana gwamnan karshen hasance ne ka ji mazan aiki gwamba tauraro na ga mazaje a cike kwai gogarma mai dawara shi ka isa ba yara ke can tafiya dawowa ko ya ne ne mun da ki ganga da shirin ne yarwaka zani ga gwamna mai kaunar al'umma mai ilimi ba shi da cutar al'umma dan ya haya ya zama babban limami na kuce ya zama babban jagora yanzu gwamba sai madalla gida gida gwamna al'umma suna hamdalla ruwa ruwa kowa dai yana tamasha Allah gida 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 gwamna gode ha gurin tawa ruwa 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 gwamnan yayi farin jini inno herawar gani kuma mun ji wangani inno yayi farin jini addu'ar ƴan gwambe Allah ya karba inno gwamnan mu komai ya tsaro gwamnan gwamna ne mai adini shi wai tsari ne bawan Allah ne kowa ya gamsu saban ya kyautu inno ne gwamnan gombe mai farin jini haka to ruwa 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 ba ruwa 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 gwamna gida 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 ba ruwa gida gida gwamna tunda rabbi ya maka gwamna inno ya haya dauki dan farar aiki dai ka ji gwamna a gombe yanzu sai madalla ana ashe hali aza anan dutse kuce da niya inno mutauraro ne na zamani me san talaka ne kuma mai washin a gare a yanzu gomba ko mai daidai ku gaskata inno amma alkhairi ne ku tambata yan kana da tarihi zaka gaskata kin halin mutuntawa shi yana da shi gaskiya amana kuma yi rubo da shi babban mutum da kin hali ba fadar mu ba me ilimi da kwazo ba za ya bar mu ba ba za ya samu mi wayo yan garin mu ba ba za ya kai mu can rami ya baro mu ba akwai da daro muta duk yana da su zakar hali kama na duka dai yana da su yan kana da jayayya a je cikin gariya ka tambaya ga al'umma a dai mutan gariya ya samu martaba sosai.